Barka da shigowa tashar mu ta Crypto Hausa Online. Muna ɗauke da bidiyo na yadda ake claiming dog. In yau ne farkon zuwanka a channel ɗinmu, muna roƙonka ka danna mana subscribe, like da comment. Mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda ake claiming na wannan dog kenan. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Lokaci yayi da za a fara claiming. Gashi nan sun bada wajen da suka ce deposit to exchanges. So bari mu nuna muku yadda za ku komai da komai. Dan ka zo na wajen za ka danna kan deposit to exchanges nan, za ka yi kiliki akan shi kamar haka. So ga zaɓi biyu da suka bada, na fara aka ce exchanges, na biyu kuma aka ce wallet in Telegram. So shawara mai kyau shine ka saka a exchanger. So za ka yi kiliki akan exchanger haka sai ka danna kan continue. Gashi nan ya bada zaɓi biyu kacal, OKX ko kuma Bybit. So OKX ta bar Najeriya, kada ka sa kan OKX, sai ka danna kan Bybit, sai ka danna send here. So idan ka zo nan wajen zai ce do you have an Bybit account? Sai ka ce yes I have it. So idan ka danna yes I have it, gashi nan zaɓi uku suka baka, suka ce Bybit deposit, add your deposit address, UID and memo to receive docs. Sai ka saka UID ka na Bybit, sannan ka saka address na doc da kuma wannan memo code ɗin. To abin da za ka yi shine za ka tafi cikin Bybit faka-faka. So a nan muna cikin Bybit namu, idan ka zo daga kan saman nan za ka yi kilikin akan nan wajen. So ga UID ka nan a nan wajen, sai ka copy UID ka, sai ka shigo cikin Telegram naka nan da aka ce ka sa UID, sai ka pasting UID ka. Sai nan wajen da aka ce ka saka wato ainihin address na doc, za ka koma cikin Bybit. Ka dawo Bybit a nan wajen gashi inda aka ce deposit, sai ka danna kan deposit. Gashi nan a nan wajen deposit crypto, sai ka danna deposit crypto. So wajen search a nan wajen sai ka yi searching doc. So already gashi ni already na yi, yana recent, amma bari mu yi doc. Gashi nan zai fito a ƙasa da tambarin doc. To sai ka yi kilikin a kai. Bayan ka yi kilikin a kai sai ka danna kan blockchain network na Ton. To wannan OK, ka danna OK. So wannan shine address, wannan shine memo code. So za ka copy address first, sai ka zo sai ka sa shi a wajen nan wajen. Nan ƙasan kuma shine inda aka ce ka saka memo. So ga memon ka nan, sai ka copy memon ka, sai ka zo nan wajen sai ka saka memon ka a nan wajen. So idan ka danna wannan wajen sai ka danna kan send. Gashi nan sun ce ka yi confirming cewa UID nan shine daidai, sannan kuma wannan memon nan daidai ne, sannan KYC ka yi KYC da komai da komai, sai ka danna yes confirm. So idan ka danna confirm, deposit in progress. So rana 28 kawai za su tura ma, sai ka yi haushi ka ce wow. Gashi nan sun kwashe min balance ɗina.